Littafin Magana Jari ce, littafi na 1, kashi na 6. Mai sauraro ne baka manta ba, mun tsaya a inda muka ce za mu tashi daga labarin wani jaki da sa. To yanzu za mu tashi daga inda muka ce muku za mu tashi. Labarin wani jaki da sa. Wata rana an yi wani mutum wai shi Sale, wanda Allah ya yi wa arziki ƙwarai. Kullum dare mutumin nan sai ya yi ta addu'a, yana roƙon Allah ya ba shi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji ɗuriyar wani shehun malami sai ya aika masa da kuɗi ya yi masa roƙon Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana nan a kwana a tashi, Ubangiji majiƙan bawa ya karɓi roƙonsa. Rannan Sale na barci, ko da ya farka da asalatu sai ya ji wani zakaransa ya ce, iri iri iri. Sai wata kaza ta ce wa zakaran, kai mai gida kana da murya, yanzu caran nan taka duk garin nan ba inda ba a ji ta ba. Zakaran ne ya kaɗa fiffike ya ce, don ma ina mura yanzu ba na iya yi da ƙarfi, da sa'ad da nake da lafiya ne in na yi ai duk ƙasan nan aji. Sale ya ɓingire da dariya har rasa abin da yake ciki. Ya yi godiya ga Allah bisa ga amsa roƙonsa da ya yi. Ya tashi ya alwala ya yi sallah ya fita zaure wajen yaransa. Aka yi ta taɗin duniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi sai Sale ya shiga gida don ya kwanta kafin azahar. Da ya hau gado ya kwanta sai ji ya kasa barci. Ya ɗauko buzu ya fito gindin dabi a barga yake shingiɗa. A cikin daɓin nan kuwa da yake akwai sansa na noma da jakinsa na hawa, suna ɗaure kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe sai ya ji anan ya ce wa jakin, sai ya ji san nan ya ce wa jakin, kai dai ka ji daɗi, barorin gidan nan koyaushe hankalinsu na wajenka, dubi har wanka suke yi maka, su baka abinci irin wadda kake so. Ni ko gani kullum sai a ɗaura mini kaltibeta a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona, in yi ta aiki tun daga fitowar rana har ya zuwa faɗuwarta. Ba wannan ma ke bani haushi ba, sai dukana da yake yi in na ɗan tsaya in sarara. Don Allah dubi wuyana ka gani, duk ya kuje domin wahala. In mun dawo gida kuma ba wani abinci mai daɗi ba za a bani in ci ba. Shin wanda yake haka don ya ga ƙyashin waɗansu? Ai bai kamata ba a ga wautarsa. Da jaki ya ji haka sai ya ce, ai wannan sakarcinka ya sa suke raina ka haka. Tunda su ke zuwa ɗaura maka kaltibeta, ka taɓa tunkuyin wani daga cikinsu? Ko baka tunkuye su ba ma, in kana tasan musu kamar za ka danne su, kaga sun fara rage maka azaba. Gashi Allah ya baka ƙarfi da zaka neman makanka girma da shi, amma wautarka ta hana. Kuma ai ko baka fito musu ta haka ba, ka ce su kan kawo maka ruɓaɓɓiyar dusa. Fito musu ta haka ba, to in sun kawo kada ka ci, in ka sunsuna ka kau da kanka. Wallahi in ka bi wannan dabara tawa, kaga al'amarin ya yi maka daɗi har ka gode mini. Sa ya kama abin nan da jaki ya gaya masa, ya yi masa godiya bisa ga nasiharsa. Sale dai na kishingiɗe yana jin su. Da gari ya waye sai bawan nan ya ɗauko kaltibeta ya ɗaura wa sa, ya tafi da shi gona. Suka yi aiki suka komo. Da dare ko da bawan nan ya zo ya ɗaure shi, sai ga ya tasan masa kamar zai halaka shi. Ya ruga ya dawo, sai sa ya yi gunji, ya rasa yadda zai yi ya ɗaure shi, sai ya rufe dabin ya bar shi a sake. Ya kawo dusa da ƙaiƙayi ya tura masa, yana cewa, yau sannan lafiya ya haukace, ko kuwa yana jin ƙishirwa ne? Ya tafi rijiya ya jawo ruwa ya tura masa. Sa ya ƙi ko dubansa. Da gari ya waye bawa ya dawo ya ga kwanan sa, sai ya tarar da shi kwance, ya mimmiƙe ƙafafunsa yana nishi.
ya dubi kwandon dusa da na ƙaiƙayi ya gansu yadda ya ajiye. Sa bai ko taɓa ba, ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da gani wannan bawan ya ce, haba, na san ai haka, haukacewar da sannan ya yi jiya ba banza ba, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai san abin da yake ji, yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Ya ruga ya gaya wa Sale haka. Da Sale ya ji sai ya lura wato sannan ya bi shawarar da jaki ya yi masa ne, saboda haka ya ce wa bawan nan ya je ya kama jakin ya tafi da shi gona. Ya ce ya ɗaura masa kaltibeta ya yi noma da shi maimakon sa, kada kuwa ya ji tausayinsa ko kaɗan. Bawan ya tafi ya kama jaki ya kai shi gona ya ɗaura masa kaltibeta ya yi ta aiki da shi. In ya ɗan dakata don rashin sabo sai bawan ya aza masa kulki tim, jaki ya ƙara mai. Suka yi ta yin haka tun da sanyin safe har rana ta koma ga Ubangiji. Sa'an nan bawa ya koro shi zuwa gida, ya kawo shajaran majaran. Sale na ƙofar gida zaune ya ga sun dawo, ya dubi jaki ya ga lalle kamarsa ta sake. Ya tambayi bawan yadda suka yi da jaki, ya gaya masa duka. Sale ya ce a ransa, bari in bi jakin in ji yau kuma mai zai ce wa sa. Ɗaure jakin ke da wuya ya faɗi yana nishi. Ya dubi sa ya ce, kai, yau in an kawo maka abinci me ka ƙulla kuma za ka yi? Sai ya ce, har da wata dabara ce da tafi wannan da ka gaya mini? Ga shi duk ranar nan da aka yi sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Aini wannan makwabtaka da kai ta yi min amfani. Jaki ya harare shi ya ce, kai sakarai, kana nan kwance baka san abin da ake kullawa a yi maka ba. Yanzu nan da zan shigo na ji Ubangijinmu na cewa yana cewa bawan nan nasa, tun da yake ba ka iya cin abinci balle kai wani aiki, gobe sai ya je ya kira sarkin fawa ya zo a yanka ka a yi rarraba. Da kamar in kyale ka sai na ga dai yadda ka yarda da ni haka har ka bani shawara, bai kamata ba in ci amanar ka, don an ce kowa ya ci amanar wani ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayar Allah. Abin da na ga ya fi yanzu, in sun kawo maka abinci ka sa hankalinka kai ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka ka yi ba, in gaya maka gaskiya, gobewar haka kai kuma sai labari. Wannan magana fa ta kama sa, nan take ya kama kiwo ba ji ba gani, yana ta godiya bisa ga wannan nasiha da jaki ya sake masa. Sale ya ƙura wa sa ido yana dariya. Da ya ga ya ta ƙarƙare baya ko ɗaga kai, in ya ci dusa ya juya ga ƙaiƙayi sai cika bakinsa yake kamar mahaukaci. Sale ya ta mamaki yana cewa a ransa, ashe duk abin nan da muke yi wa dabbobi sun sani. Allah dai ne bai ba su bakin da za su furta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka ba don ƙarfinmu ba abin da ya fi sai mu riƙa sauwaƙe musu wahala matsananciya. Mu tuna duk abin da muke ji su ma suna ji, mu lura da su yadda za mu lura da kanmu. Kada mu gode wa Allah da mugun aiki. Ya tashi ya kira bayansa ya hore su da riƙa lura da dabbobinsa da kyau, kada su sa su abin da za su wahala fiye da ƙima. Musa ya ce, ashe har mutane na iya jin maganar dabbobi ko? Wannan abu da ban mamaki. Aku ya ce, aiko ni na taɓa ba wani ubangiji na maganin jin, sa'ad da ya auro wata karuwa da ta matsa mana lamba, ta wannan hanya na raba su. Kai, kada in tsaida kai da labarin, sai ka yi shiri ka fita kafin gari ya waye. Ya yi shirin fita sai aka yi asalatu, ba dama ya leƙa ko waje, tun da yake kowa ya farka ya koma gida. Tun safiyan na har magariba yana ta tunanin dabara da zai wa Aku ya samu ya fita ba da ya tsaida da shi ba. Zuwa asubahin fari da ya ji bayin sun yi bacci,
sai ya zo ga Aku ya ce, yau ba na son wani labari, abin da nake so sai ka gaya mini yadda kuka yi da ubangijin nan naka da ka ba shi maganin jin maganar dabbobi in tafi, shi kaɗai nake so ba komai ba. Aku ya ce, ka koyi tambaya ga ɗan gida, ya tsirgo ya soma. Yadda muka yi da ubangiji na Ojo, kafin in zo wajen balaraben nan sarki Abdurrahmani ya sayo ni a gunsa. Kafin in zo wajen balaraben nan da sarki Abdurrahmani ya sayo ni a gunsa, da wajen wani bayarabe nake wai shi Ojo. A cikin garin nan da yake duk ba wanda ya kama ko kafarsa wajen arziki, amma duk da haka abin ya baka mamaki in ka ji na ce matarsa ɗaya ce tal. Da yana da Aku sai ya auro wata hatsabibiyar karuwa, suka yi su hudu. Ko da karuwan nan ta shiga gidansa sai ta tasamma shiga bokaye da 'yan bori don ta samu maganin da za ta kori sauran matan. Kwanci tashi ta ko samu. Ojo kuwa dama baya ganin kowa da gashi banda karuwan nan, don tsananin son da yake mata shi yasa ya aure ta. Da ta samu maganin da za ta yi ta raba Ojo da sauran matansa, sai ta ce komai ya yi kyau, amma aifa an ce kau da bara ba ta ci sai an gama da gociya. Saboda haka ta soma ƙulla makirci, tana gama Ojo da matansa ɗaiɗai, yau ta sa ya kori wannan, gobe ya kori wancan, har ya zama gidan ba wata sai ita, ga mijin kuma Allah ya ba ta a hannu. In kara ta gifta masa ba shi da ikon ƙetarewa, sai ka ce ba mai arziki ba. Mulkin nata ya wuce bisa kan mijin, har yaran gida ba mai ikon tari in tana nan. Da wani ya yi mata ɗan tashin kai sai ta sa a kore shi. Kai, bari tasu mutane, har ni ma da nake ɗan tsuntsu shakkarta nake yi. Ga mijin mutumin kirki, yana son yin wani abu amma yana shakkar kada ta yi hushi ta ce za ta fita ta bar shi. Da na ga abin nan ya ruɗe haka, sai na ce abin ne ya kamata mu sa hannu. Ne kwana 3 ina shawarar hanyar da zan bullo wa al'amarin, yadda karuwan nan ba za ta ji ba balle ta halaka ni, yadda kuma Ojo ba zai gane nufi na sosai ba balle shi kuma ya tsane ni, don ka san an ce so hana ganin laifi. Da na samu wata dabara sai na kyale. Rannan muna tare da Ojo sai na ga yana sauraron wata 'yar tsuntsuwa da ke kuka nan bisa taga. Na dube shi na ce, da kana jin abin da 'yar tsuntsuwar nan ke cewa, ashe da ban san abin da za ka yi ba don murna. Ojo ya ce, haba, yadda nake da arziki haka ya zama kuma ina jin abin da dabbobi da tsuntsaye ke faɗi, ai da ba haka ba. A raina sai na ce wannan ya samu. Na dube shi na ce, akwai maganin da ake yi a ji, amma da sharaɗi guda mai wuya, shi yasa ba shi da amfani sosai. Ba don haka ba ko ni ma da sai in baka. Ba wanda ya san wannan asiri ko cikin tsuntsaye sai zuri'ar gidanmu kaɗai. Ojo ce, don Allah ka bani, gaya mini sharaɗin komai wuyarsa na iya. Na yi ɗan musun ƙarya, na matsa ni sai na tafi na samo maganin na bashi. Na ce ya sa a dandaka a riƙa zuba masa ruwa cikin kunne kullum da dare. Ya tambaye ni bayan kwana nawa za a bari. Na ce masa in lokacin bari ya yi ba sai an gaya masa ba, zai ji abin da yake so ya samu. Yana ɗoki zai shiga gida ya bayar a dandaka, sai na ce masa ai baka ji sharaɗin ba. Ya dakata. Na ce sharaɗinsa shine duk wanda Allah ya yi wa wannan baiwa kada ya bi shawarar mata, ko mai mace ta gaya masa, ko 'yar wane ne, ko da abin da ta faɗi gaskiya ne. Ran da kuwa ya kuskure ya bi shawarar mata ko sau ɗaya, rannan fashi kuma sai labari. Wannan ma in an faɗi ba a kwana, ni na ƙara shi. Da ya ji haka sai ya harare ne ya ce, dama don ɗan wannan sharaɗi ne kake cewa ba na iyawa?
me ka mai da ni ne? Na ce, iyakarsa kenan, dama batun mutuwan nan kaɗai nake tsoro gare ka. Sai ya tsake shiga gida ya dandaka magani da hannunsa ya kwaɓa, ya zuba ruwa cikin wata 'yar kwalaba. Kullum da dare sai karuwa nan ta zuba masa cikin kunne sa'ad da zai kwanta barci. In ta tambaye shi dalilin da ya sa ana yi masa haka, sai ya ce mata kunnensa ke ciwo, aka ba shi magani. A kwana a tashi, rannan da ya farka bacci sai ji wani ɗan ɓera ya ce wa gudan, shin ɗan buruntu, me yasa kyanyoyi ke cinye mu ne? Su ba su da wani abinci sai mu? Da haka ake zaman duniya, wanda ya fi wani ƙarfi ya cinye shi, ai da yanzu ba kowa. Ɗan buruntu ya ce, haba, raina mu dai suka yi, babban munafikin kuwa mai gidan nan. Shi ba sarki ba, ba waziri ba, har da aje kyanyoyi 3. Don Allah dubi yadda ya kwanta ya buɗe ciki, sai ka ce taiki. Ojo murna ta cika shi, ya kamar zai yi dariya sai ya ƙanne don kada ya yi su gudu. Yana nan shiru sai ji wancan na fari ya ce, ɗan buruntu, kewaya can, ni in kewaya nan, mu ciji kunnuwansa, ko nan ma mu more. Da jin haka sai Ojo ya tashi, ɓeraye suka watse, ya bushe da dariya yana godiya ga samun wannan babbar baiwa. Yana nan kwance ya kasa barci don murna, har aka yi kiran a salatu. Ya tashi, matarsa ta kawo masa ruwan alwala, ta ajiye ta tafi. Ya fito ya fara alwala, ya kusa gamawa sai ga wani burtu nasa da yake kiwo ya nufi wajen wata kaza. Ya ce, ni dai kaji, kuna bani mamaki wajen butulcin nan naku da cin amana. Kaza ta ce, me kake gani kake tsinan mu haka? Burtu ya ce, dubi alherin da mutane ke muku, da rana su ba ku hatsi da ruwa ku sha a huce, da dare su sa ku cikin ɗaki su rufe, su yi ta saurare don kada muzuru ko maciji ko wani naman jeji ya je ya cuce ku. In kun haihu, su sa 'ya'yanku ɗaki su yi ta ba su abinci har su yi girma, don kada su fito tun suna ƙanana, shirwa ko shaho su raba ku da su. Hasali ma dai zaune kuke kawai, ba abin da kuka rasa, amma kuwa randa suka ce za ku kama ɗaya daga cikinku, duk ku gama gari da kuka, ku tashi ku faɗa bisa wannan shigifa, ku yi tsalle bisa wancan zaure. To, wannan ba butulci ba ne? Menene? Hala irin godiyarku kenan. Kaza ta yi masa wani irin duba haka yaƙi ne, ta ce, to kai da yake ba butulu ba ne, gaya mini ta inda ka fi mu godiya ga mutane. Burtu ya ce, ni adawa Allah ya halicce ni, ba kamar ki ba, amma duk da haka in mutane suka kama ni suka kawo gida sai in dangana. Ko da yake ban saba ba, in yi ta yi musu duk abubuwan da suke so suna dariya. In sun kira ni sai in taho, in na ga ubangidana sai in bi shi, in riƙa hawan buzunsa ina wasa. In ya jefa wani abu in bi in riɗa don ya yi dariya. To wannan ba rashin butulci ba ne? Menene? Kaza ta ce, gaskiya ne. Ya kamata kuwa kai alfahari bisa ga godiyar nan taka, amma da ka taɓa ganin mutane sun kama 'yan uwanka sun yanka, sun fige suna soyawa, yadda nake gani kullum suna yi wa dangina, da ran da suka tashi kama ka, bari ta gudu kana faɗawa shagifu, in ka ɓalle daga nan ka shiga daji, ko labarin inda kake ba a sake ji. Burtu ya shiru, ya rasa abin da zai ce wa kaza bisa wannan magana tata. Kaza ta harare shi, ta juya ta ce, in za ku yi magana ku rika tsayawa tukun kuna lura, kuna auna ta tukun kafin ta fito bakinku har waɗansu su ji. Ga irin abin da ake gudu kenan, mutum ya faɗi maganar da bai san kanta ba, bai san gindinta ba. Ta zo ta dame shi daga baya. Kai, Allah wadan zaman daji,
Da Ojo ji haka ya bushe da dariya har ya haura ruwan alwalarsa bai sani ba. Da ya gama dariya ya ƙara alwala ya shiga ɗaki ya yi sallah. Da ya gama sai karuwa nan ta zo ta ce masa, mai gida, yau ni marmarin shinkafa nake ji, in zan dafa sai a sayo tozo. Zai ce to, sai ya tuna da maganar aku, yana tsammanin da ya yarda zai mutu, gashi kuma baya son ɓata wa matar zuciya. Sai ya tuna ba abin da ya fi ransa daɗi, ya san yanzu da ya mutu sai ta tafi ta auri wani, shi ta manta da shi. Sai ya ce mata, an ƙi, ni yau tuwon dawa zan yi, za a yi mini miyar shuwaka. Ta dube shi haka ya tsine, ta watsar, ta yi tsaki ta ce, in wani ke min da hannu ba sai ya sa in yi na dawa ba, ni na shinkafa zan yi. In kama kazarka a yanka, in ka ƙi sayo mini tozo, in ya so in na yi ko ka ci, ko kada ka ci, ni ba abin da ya faɗa ni, ni ba abin da ya daɗa ni da ƙasa. Sai ta tashi ta nufi wajen buhun shinkafa za ta ɗiba. Ojo ga in ya bar ta ta yi abin da take so, wato shi zai mutu kenan. Sai ya tafi ya kama ta, sai kokowa ta kaure ki. Ojo tuna shi namiji ne, ya ɗauke ta ya kantara da ƙasa, ya ta bugu. Da mutane suka ji kuwarta tana cewa, wayyo Allah na tuba, ba na ƙara yi maka musu, ka ji ƙaina. Sai suka rugo aka zo aka ƙwace ta da ƙyar, ta yi yaji. Bayan kwana 3 Ojo bi ta, aka yi rarrashin duniyar nan ta dawo, ta ce in ta koma gidan nan ya zama ƙabarinta. Ta tashi za ta yi masa halinsu na karuwai, ta tona masa asiri cikin jama'a, ya ce ya sake ta. Abinka da mai sile, kafin kwana 7 ya nemi 'yan mata 3 'yan gaske aka bashi. Da ya mila sai ya ce a sa su lalle gaba ɗaya, aka sa su, aka yi biki aka gama, muka yi zaman mu lafiya lau da matan nan nasa, ba sauran mai kuka da wani. Da akwai kawo nan ya ga gari bai waye ba, sai ya dubi Musa ya ce, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi abin da kowa zai yaba, ka tabbata wata dabara taka da wani tsoro duk ba su hana maka mutuwa, domin duk ran da ajali ya yi kira, ko babu ciwo aji. Gama sarkin yaƙi yana zaune lafiyar salau, amma ran da ajalinsa ya sauka sai da ya sayo wa kansa halaka. Musa ya ce, a sarkin yaƙi ya samu lafiya har ya tafi tare da sarki. Akwai ya ce, ba sarkin yaƙin ku na nan garin nake magana ba, ina zancen sarkin yaƙin Niraini ne. Musa ya ce, ina ne Niraini? Ban taɓa jin suna wannan gari ba, balle sarkin yaƙinsu. Me ya sa ya saya wa kansa halaka? Akwai ya ce, yanzu kuwa kaji labarin in ajali ya yi kira, ko babu ciwo aje. To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Idan Allah ya kai mu gobe da misalin karfe 8:30 na dare, za mu kawo muku wannan ci gaban labarin Magana Jari, inda kuma za mu tashi a labarin in ajali ya yi kira, ko babu ciwo aje.